Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ina ku Umar S. Kalbis, wanda ku bisani Kalbis on Prime Ministry a suna TikTok, haka zalika suna na ilimin tafahanu, za ku sami na YouTube channel mai suna ilimin tafahanu TV channel. Mun dauki dogon lokaci mu kawo video ba sakamakon uzurka da musu kadan mana yawa, haka har ya ja an dauki wajen sati na biyar kenan aka rashin kawo video. Dama an muku manta wa video na bayan da nayi, na ga muku cewa an al'amuran da nake suka jirin jaye abubuwan da nake muku. To tabbas wata na bidiyon ma za ku nema ku rasa, saboda daga gare ku ban samu wani karfin guwa 100% kamar yadda nake bukata, hasali ma ko 30 cikin 100 ban samu, saboda a bidiyo za ku samu cewa mutum 100 sun kalla, mutum 200-300 ko ma fiye da haka, amma ba ka samun like na adadin mutanen da suka kalla. To wanda hakan kowane content creator yana fuskantar wani matsayin kalubale. To sai rike gani kamar abin da nake baya burge ku ne, ko kuma ba ku jin dadin bidiyon nawa, shi yasa hakan take iya faruwa. Ina da wajen subscribers mutum 9,000 a YouTube, wanda 9,000 ne ya kamata a ce, ko ba kuma ina samun saboda mutum 5,000 suna kallon video in na saki, ko ba kuma a cikin mutum 5,000 ya kamata a ce ina samun like, ko da na mutum 3,000 ne, amma aka san haka nake fi samu. To yau dai ba video zamu kawo akan wani karatu ko nau'in karatu da muke yi ba, ba video zamu yi ba yau. Yau dai zamu dan yi wani bayani ne akan wani abu da ya kasance yana faruwa a cikin society mu na Usawa, wanda wannan abin ya zama kusan tuwon dare a gare mu, wanda kuma hanya ce na damfara. A matsayina na wanda yake da experience a irin wannan fagen kwa irin wannan abu, yana da kyau in fito in yi bayani akan irin haka, da ba don kowa ba, sai don gujewa irin wannan al'amuran da yake kai mutane halin da na sani. A takaice dai zan yi bayani akan irin mutane kusan iri uku ne. Iri na farko shine irin mutanen da kamar yadda ya taɓa faruwa da wani abokina. Wasu nau'in mutane su kira ka daga jin harshen su kasan cewa ba cikakkun Hausawa bane, za su kira ka da ganin cewa wani ne ya baka number su, amma wanda ya baka number nan sun yi da shi cewa ba za su gaya maka waye baka number ba, saboda suna neman ka da alkhairi, kuma shi ma yana son ka da alkhairi, amma ba sa so ko shi baya so ya san cewa kai su ne suka shine ba su number ka. Za su gaya maka cewa ko a Niger State ko dai a wani ɗaya dai daga cikin jihohin da ake da shi a arewa, za su gaya maka cewa yana da yara Fulani su fita kiwo da shanu su, suka mutu wani gida bayan babban wani gida, kila gida na ɗan siyasa ne ko wani babban jami'in gwamnati. A wannan gidan da suka fita bayan gida a wani daji a can ko Niger State is depend, amma na aboki na ce mishi suka yi Niger State. Sai ka fita wannan bayan gidan, sai suka ga sokawai ɗin shi ya dan birma, sai suka hango kuɗi, wanda a takaice dai sun samo kuɗi da jaka kusan guda biyu, ya danganta da kai kai da su gaya maka, ko su ce akwati ko su ce jaka. Sun samu wannan kuɗin jaka guda biyu, duka wannan kuɗin kuma dala ne, su kuma ba su da yanayin za su canja wannan kuɗin. Shine wannan abokin naka ko wani naka ya haɗa ka da su ta yanda za su ya zaka taimaka musu akan irin haka, saboda kai kana da wayewa na zamani, kuma kana da wayewa na abin da ya danganci zamantakewa na al'umma. To da irin haka mutane suka ja ka sun ji batun kuɗi, kuma sun ji batun dollars, ba tunanin su wayewa da number ba, tunanin su kawai shine su tabbatar da gaskiyar magana. To in ka burma, to in ko baka burma ba, to sai ka kiyaye. So shi ga abokina suka gaya mai haka, suka ce an bashi number. Yanda suka masa suka gaya mai cewa akwai kuɗin nan, kuma kuɗin dollars ne, amma abin da za su yi su a yanzu tun a dala tana canja a 700 ne. Sai a yanzu abin da za su yi shine, idan yana da bukata a 700 ne bandar ɗin tun a lokacin, ya ce idan kana da bukata za ka zo mana da kuɗin bandar guda uku, za mu kuma baka bandar guda biyar. Amma abokin na wani ya ja suka ja ce to shi ba zai taɓa zuwa da kuɗi ba, dole sai ya zo ya ga kuɗi. Aka yi kuɗin mota aka yi tafi, suka can wani a hanyar Bauchi ne suka aje shi a lokacin wanda ya faru, hanyar Bauchi ne. Da ya sauka suka zo da mashin suka dauke shi tsungurmin daji ne, iya ganin ka daji cikin daji ne wanda yake da alaka da dajin Bauchi da Jos, nan suka yi shi. Ya shiga can cikin dajin nan sosai, Allah ya kiyaye, saboda karfin addu'a tattare da shi, addu'a na tasiri tattare da mu, bayan karfin addu'a kuma da taimakon Allah. So bayan ya isa wannan dajin, suka kai shi wani gida a dajin ya zauna. Kafin nan sai mai gidan sai fito da cikin wani ɗaki, ɗakin da ya fito da shi ya fito da jini haka, ya fafatsala jikinsa, wanda a cewa abokina wannan jinin ma ba na wannan bane, ba na dabba bane, na ɗan adam, saboda yanayin experience ɗinsa ya ci a ci ya iya gane jinin dabba da na ɗan adam. So ya ce dai a takaice dai sai jikin shi ya juya, har takaice dai bai yarda da su kusan 100%. So duk da haka dai bai dai ci komai ba, sakamakon dai yana ganin alkhairi ne ya sa suka yi zo. Tabbas confirm ya gaya mun ya ga kuɗi ga su nan akwati guda biyu, kuma duka dollars. Amma abin da ya sa shi a lokacin shi bai je da kuɗi ba, ta yadda Allah ya taimake sa, ya ce to shi bai zo da kuɗi ba, amma tabbas akwai kuɗi. Abin da zai shi su yi ciniki a nawa za su yi da sai mai da dollar, suka ce to za su sai mai da kowane bandar guda ɗaya akan naira 700, amma za su dinga ba shi bandar guda biyar, yana ba su kuɗin guda uku, su ba shi guda biyar, har a gaba canzawa.
ya dawo yake neman inda zai samu kuɗi ido rufe wajen miliyan 3 akan muna tunanin a duk miliyan 3 za a samu wajen riban miliyan 2 akai zuwa 2 da rabi a wannan lokaci kenan bayan zai da buwa suka canja ba a dagaice dai da ƙarshe yazo yana hira a majalisa irin zaman majalisa da ake yi sai wasu ke bada labari cewa irin haka ya ta faruwa da wani kaza ai ɗan damfara ne ɗan damfara ne kafin hankalin shi ya dawo jikin shi cewa ɗan damfara ne daga baya ma ce ashe sun dade suna bibiyan sa har gidan su har san da ya bar gidan mu ma ya haura gidan su a lokacin ina Jos suna bibiyan sa waje wani a takaice dai su ɗan damfara ne wasu ma suka ce kidnappers ne idan ka je da kuɗin za su iya rike kuɗin su kashe ka wasu suka ce idan ka je da kuɗin za su iya rike kuma su sa lalle sai an kawo kuɗi za a karbe ka wasu suka ce kuma a takaice dai ɗan damfara ne to kuma su waye ne dai ya kamata a ce mutane ma halkalta saboda akwai masu irin wannan amfani da irin wannan suna yudaran mutane sosai a cikin society mu suna jan mutane da irin wannan haka ku kiyaye sai kuma na biyu so sai nau'in mutane na biyu su kuma nau'in mutane na biyu wasu nau'in mutane da kamar ni da ku ne kamar yadda muke social media muke tallata hajjamu muke tallata experience mu da ilimin mu haka su ma suke yi amma sai dai sabanin haka su suna amfani da ilimin wasu ne su yi wani abu misali mutane masu yin tasarrufi tabbas tasarrufi gaskiya ne kuma akwai masu yi kuma ana yi to amma kuma kafin ka samu mutum guda ɗaya mai yi ka samu mutum miliyan wanda ba su iya ba musayin da ake yi ba idan zaka tara garadan angonku gabaki daya zai wuya ka samu wanda ya san ya sirri tasarrufi yake bi ma'ana menene ma shi tasarrufi tasarrufi shine amfani da wasu su dabara su kulle da wasu hanyoyi da ake bi kila na tsafi kila na asiri ta wajen buga kuɗi ko ta wajen hada kuɗi imma kuɗin kasar ku imma kuɗin wata kasa ba irin kuɗin kasan da ba a iya bugawa tasarrufi shine tsirafi akan bi wasu hanyoyi ne ta yanda za a amfani da iska ko aljani a sa shi ya kawo kuɗi shi kuma a bashi abin da yake da bukata imma tsirafin ya kasance kala-kala imma tsirafi da jinin mutum imma tsirafi da wani abu na sansan mutum imma tsirafi da wani abu da yake da alaka da shirka 100% wanda wannan majority shi in cultism suka fi kuma wannan kuɗi na tsirafi yana da disadvantage ya ma fa advantage shi yawa akan iya baka a ce ka kashe shi nan da lokaci kaza baka ba za ka hauka ce ko kuma za ka mutu musamman na baka ya aljani akwai kuma irin tsarafi da za a yi wanda yana da alaka da jizzaiba ko farar zaiba me ma zaiban ba dai karatu muka zo akan zaiba amma dai akwai dai zaiba wanda ita zaiba wani abu ne da ake amfani da ita a kojejin jirgin ruwa irin cargo din da ke daukan kaya ko kuma akwai abubuwa da dama da akan yi amfani da zaiba akan ma wake gold da ita to a takaice dai akwai zaiba fara akwai zaiba ja wanda wayannan su ma akan yi amfani da su wajen buga kuɗi confirm kawai dai san ya san da haka baya ka akwai risk coaching mangoro da sauran wasu abubuwa da akan yi amfani da su wajen sarrafa ya gwajin juyawa ko wajen buga kuɗi to in fact kafin ka samu guda ɗaya wanda ya san wannan harkan da kyau ka samu 100 mutane ko 1000 ma mutane da basu san harkan ba basu iya ba kawai sunan sun iya ne to ire-iren wayannan su suka fiya musamman wanda kuke bin su a social media duk wanda iya tsarafi ba zai taba nuna cewa ya iya ba kuma duk wanda yake tsarafi ba zai taba gaya maka gaskiyan cewa ya iya ba sai dai jin kunyanka da yayi bincike akan ka ko kuma ya san ka zai iya cewa to ba damuwa zai iya maka akan yi amfani da na turare akan yi amfani da na zaiba da sauran wasu abubuwa makamantan wa'innan to kuma kafin nan sai ka dan sha wahala ka fuskanci kalubale sosai kafin ma a maka tasarrufi kuma duk wanda zai maka tasarrufi ce ma zai ka kawo abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza turare iri kaza da iri kaza da iri kaza ko kuma zaiba kala kaza iri kaza amma ba zai taba cewa kawo kuɗi shi ya maka ba ya za a yi kuma kai ba da hankalinka mutumin da ka gani a bidiyo yana buga kuɗi kuma ka neme shi ka ce ya buga maka kuɗi kuma ya ce maka kawo kuɗi kai wujakin ina ne dan Allah dole abun kaga dole yana da kyau kai nazari akai ta yaya mutum da ke buga kuɗi zai ya nemi kuɗi a gurin kai cewa zai iya cewa turarika za a siya waye waye sai kaga mai cewa ina ina ake samun turarika wani iri ne zan zo dauke ka mu tafi neman irin wannan turarika ka gani zai ƙara kulaka akwai hayoyin da yawa da za ku iya kama su da shi to tsarafi ma gwamnati kasa ta hana in an kama mutum ma yana yi ba karamin shiga tashi hankali yake shiga ba saboda kusan life in prison ne saboda damfara ce tsantsanta a cikin wa'innan harkan kafin ka samu na gaskiyan kamar yadda na faɗa ka samu mutum miliyan ba 100 ba ba 1000 ba miliyan na ƙarya da kuma to su din sun kasu kala kala wanda suke sa social media ku dauka cewa eh da gaskiyan buga suke sukan yi surkulli misali wani wai malam zaki ya cuci mutane da yawa ya zalunci mutane da yawa da sunan cewa wai zai bada kuɗi wai akan in kana bukata zai maka kuɗi waye waye da yawa mutane ya cuce su kuma irin wannan abun ba haka kansa suke bar mutum ba da zaran ka faɗa hannun su to sai ta Allah yayi mafi aksari kaka faɗa hannun ka kasance kuma mai tsarkakkiyar zuciya a rayuwa in ka kasance mai tsarkakkiyar zuciya ko da sun zo da niyyar su damfare ka Allah ba zai taɓa ba su nasara ko sa a kanka ba to wannan shi ma in fact ya faru da wata wanda cousin ita ce kusan she is close to me ta kwa kwanaki ta rasa na waya ta rasa waya shi yasa ma bata samu ta shawarce ni ba
tana cikin hali na ulayi kun san kowa duk wanda yake cikin Najeriya sai ana cikin hali na halin Allah da ya fitar da mu. So sai ta mishi magana akan cewa ta ganshi a TikTok ta dauki nan mashi wai malami ne mai tsarafi ne kuma malami something dai mai tsarafi. In fact ni kusan a TikTok ina gabaki dai duk wanda yake TikTok kuma yake sa wannan abu irin wannan abu. Ban yarda da shi ba gaskiya magana. Ni dai to me ban yarda da shi saboda wanda iya abu baya nuna sirri ne mai mutukar wahalar da kafin a baka sai dai ko ka gada ko kuma wanda zai baka ya san muhimmai ya karu da kai sosai a rayuwa zai iya daukar sirrin nan ya baka amma confirm akwai. So da ta ganshi sai ta ga yana yi sai ta ce sai ta duba comment section ta duba comment section sai ga mutane suna ta cewa suna so suna so suna so wai sai yake ce musu ga number na mai tasarrufi ne zai baka number ai baka isa ba sai ya dauki number shi ta bisa tabisa frame ta ga mai cewa tana bugatan dida Allah halin take ciki tana son ta yi kasuwanci da sauransu yace to mata ba damuwa abin da za zaki ba da kudin tirare da za su siya da kudin kayan aiki ana kashe ne abin da kai naira 30,000 haka baiwa Allah ka taci bashi kusan mata mutanen mu sai a hankali taci bashi naira 30,000 ta tura mishi da ta tura masa ya blocking din ta kuma blocking din contact din ta ba call ba message a WhatsApp fakat ko ta wannan ban ta kira shi tana cewa ita ce yake kashewa kun ga dai wannan da ya ta yi ci a banza to haka dai da haka bata daddara ba duk da ana amfani da ilin ma'ana su wa'ina suna amfani da irin halin da muke ciki ko kuma irin kalubalen da muke ciki na rayuwa musamman fagen tattalin arziki sai su dinga amfani da irin wannan wajen cutar da al'umma so ta kara ganin wani shi ma da ta shiga comment section din sai take gana ta sa albarka ta ce kai gaskiya nagode Allah amfani abin da kamar da sauransu irin wannan shi wani logic ya amfani da shi kamar ni ina da group a WhatsApp mutane suke cikin group ina sun doshi mutum kusan 400 dole a 400 din akwai wanda suna TikTok akalla a ce mutum 100 sai ga musu cewa nayi posting ku je da Allah ku yi comment iri kaza a posting dina in suka zo suka yi wanda shi kuma ba wanda me yake ba bai sanni ba misalin ya ga wannan comment din zai ga cewa a wannan ai mutum ne mai kaza mai kaza mai kaza bari in bi shi private ma'ana masu tasarrufin kenan kaka biyo ni magana tasarrufi so sai ta bi shi da ta ga hakan sai ta bi shi ta ce ta yi dai saboda maganganun da mutane suke a comment section shi yasa ita ma ta biyo shi dan Allah tana buƙatar buga mata kuɗi yace to yanzu abin da zai mai sunanki sunanta Hajiya Balkisu in sunanta Balkisu yace to shikenan ba da Balkisu yanzu abin da zaki haki tura da kuɗin tirare tace to nawa 20,000 tace tace bashi 20,000 ta tura masa bayan ta tura masa yaje yi mata wani bidiyo da kuɗi na Najeriya wannan sabon new nerano tana yaje mata bidiyo cikin jaka guda biyu wannan gabaki ɗaya zai wuya ka samu mai cikin jaka guda ɗaya a gabaki ɗaya garin ku wannan sabon neran da aka yi zalin da ake cikin dai ba banki ba har yana kira sunanta yana gaya mata to ga kuɗinki sun an buga su ga sunan 100 bisa 100 yanzu abin da za a yi akwai wasu hadayoyi da su aljanin suka ba mu suka ce sai an yi su kafin za a taba kuɗin nan yanzu wanda zaki ƙara turo da wata 20,000 din to sai a daidai wannan lokaci ni kun sai na neme ta nake cewa ta kwana bikin dai magana kaza kaza sai take balla bayan cika ki yadda ƙarya su ƙarya ne wannan ƙarya da har ta ga mata ma ƙarya ne saboda na daidai dole duba da irin lokacin da ta mu magana tunda a ilimin afaku mun san cewa idan mutum ya zo a lokacin da ya ma magana zaka iya fahimtan wannan maganar nashi is legit ko kuma is wrong so na ce mata wannan directly ƙarya ne amma ki bani number sa ta bani number ta kai mun chat din ta turo mun chat din na ga videos din da ya mata da sauran su nake mai magana malam ba a ka dina kaza kaza wannan ba mufta bane na ba shi shawarwari sosai wai ni yake cewa kai ka sani waye zan zaka mutu ba kaza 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 na ga mun shi yace ani bana buƙatar in san kai waye ni na san kai waye din kai mutuci ne baka wuce madan fari ita din kai din ka kamata ka sani wane ne ba wai ga wannan ba na ga mushi wasu maganganu wanda har idan yana da sarrafin har idan da gaske yana yi ya san wai na abubuwan da na ga masa to ya na fi karfin ya ce zai ga mu maganganu ko in ce wasu maganganu haka da manza akai irin wannan harkar haka muka gama cacin baki da shi da sauransu yace to shi dai kuɗin shi tirare ya siya to shi ba zai ba da kuɗi ba ya koma ga mata yace ke mun yi magana sirri da ke akan kake ga kowa naje na cikin na tura mu na ke ke ba ba kuɗi ni na ci miki kuɗi ai kuɗin tirare ne da haka tirare aka yi kuma an yi aikin ki da sauransu shi ma yana ce mata lalle ta je ta karba ko ta tura ji a karba to a irin haka na ga mata to in kika je to kin shiga uku da kifi nafas ne za su yi kifi nafas ne in kuma tura ki kai ma wanda kika tura shi ma rike shi za su to in fact dai duk wannan abun ba shi bane mafita da haka mutane sai ku kiyaye sosai ko kuma an kai da irin fadawa hannun ire-iren waɗannan mutanen da suka iya cutar da ku ko su iya cutar da lafiyanku da fara dai tasarrufi akwai amma na ƙaryan sun fi yawa tsakani da Allah musamman na social media tabbas wanda kuke gani da irin ku na social media ana yi akwai wanda da gaskiya hakan yin ake amma wanda kuke magana da shi da sunan shine wani ɗin fa ba lalle shi bane
shi ma din kila ta iya yuwa wasu saddawaru ya nuna muku a social media cewa yana yi amma ko bai zalle ku iya gane hakan ba sai kuma fita muku da wannan bidiyon kuma ku bi shi ta wannan bidiyon da suna yana yi to dan haka ku zama wato a waye kuke so generally dai babu dogon lokaci ba mu dama na ci bidiyon na ba zai dinga tsayi ba wannan dai mutane guda biyu ku kiyaye da su wanda su kira ku a waya da sunan cewa wai za ku canja musu dala da wanda kuma su za ku subi ku za ku bi su da sunan wai su buga muku kuɗi na tasarrufi wannan majority mutane da gaskiya mafi aksari ba na gaskiya bane ba kuma da gaskiya bane sai ku kiyaye akan irin haka saboda an cutar da al'umma da yawa akan haka sai mun haɗu nama video na gaba da kai amarya ta ce ndina irin wannan video sakamakon ana cutar da ita kuma ana dauke mata lokaci dan haka ita ta ba ta so dan haka zan canza pattern din video na ta ce in kuna so ku bi wancan in ba ku so kuma ku bar mata ni ta huta wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.